wato tambaya nake Allah ya sa na sani adi gudi adi Allah malam ka ga mu angon ladidi ne na ga angon ladidi ya bi nan yara na bin shi to yayi malam nagode ya abokina an dace abokina mu Allah kawai muke tsoro kai abokina ta yan nan kai abokina bakan nan kai Allah ne anya kai ho in baka tafiya ka gaya min ni ho ko da kai ko babu kai bokan nan mai hana ni in buge shi sai dai Allah kai bro wannan kai bro ba ina abokina kai wannan na bro wannan kai ina abokina ina abokina Gaba gurin kakaban murnawa. Duk sai na ga bayan ku ɗaya bayan ɗaya. Adi gudi auta Na kai sannan muna kira gare ku mabiya fim ɗinmu mai suna zafin nema muna da tagwayen channel guda biyu saboda haka muna so da Allah ku taimaka ku bi wannan channel ɗin mai suna Nasiru MBTV da kuma ɗan dakin TV domin ta nan ne za mu rinka aza muku fim ɗinmu mai suna zafin nema ba tare da kuna tambayan yaushe ne zai zo ba. Fim ɗinmu zai rika zuwa muku ne ranar Alhamis. To idan kuka yi wannan subscribing din a waɗannan channel ɗin guda biyu ta nan ne da zaran mun dora za ku gan shi kawai a wayoyin ku buɗewa kawai za ku yi kalla. Idan kuma ba ku yi subscribing ba sai ku tsaya ne kuna tambaya shin yaushe ne zafin nema zai fito. Amma idan kuka yi subscribing da ma'aza za ku gani. Mun gode. na kai shi bangon duniya. yayi daidai auta
kuɗi kuɗaɗa kai kuɗi kuɗaɗa kuɗi kuɗaɗa miliyan 10 kuɗi kuɗaɗa rage bashi kuɗi kuɗaɗa rage bashi kuɗaɗa rage bashi kuɗi kuɗaɗa rage bashi kai rage bashi kuɗaɗa rage bashi gona ta nan rage bashi gona ta rage bashi ga gona ta rage bashi kuɗi na rage bashi duk a biya ni rage bashi kuɗi kuɗaɗa rage bashi rage bashi kuɗi kuɗaɗa rage bashi kai rage bashi kuɗi kuɗaɗa rage bashi rage bashi kuɗi kuɗaɗa rage bashi rage bashi kuɗi kuɗaɗa miliyan 10 160 miliyan 10 150 a haɗa ta biyar 150 ga 10 shi ya ba da biyu kenan rage bashi mai miliyan 10 rage bashi kai walan kai rage bashi gurasa mu sha ruwa fa ana ga ma zai sha ruwan nan ma ni ko an zo nake gani ko na ku tak dai ya wannan ya kitabar ras kai dai ka bari da wallahi abubuwan nan Allah ka hore mun da yake Allah ka hore mun yake kudi nake jira in yi in kaji an ce ma na yi kudi gurasa zan sai ma mota dan lelaya in ga ma abba kai ni jirgin sama nake so in sai mota ce da yanzu na sai an ga ma mallan ni jirgin sama na sai an ga ma da kadan ake tafiya har akalla a gaskiya wannan magana yanzu wannan gona in na gyara ta yi kyau guri na in ga na gyara gidan nan na kai ladidi wurin nan ta dai gaskiya kai ladidin nan anya ba asiri ta ma ba ai duk kauyen nan in ga ma ba mai suna kamar ladidi kai me bai na ganin kai ka sani ai gaskiya duniya wa agara wanda ka suna kamar ladidi Salamu alaikum. Allah koyar min ruwa in ta. Kai, ka ci kuwa ka haka ka ci a baka ruwa ka sha. Ka zo ka sami mana aiki kawai ka ci a baka ruwa ka sha. Ka da Allah tsaya mai gurasa da Allah. Kai matsalar kake nan wallahi. Sai shikenan kawai kai abu naka ba za ka wannan ba zai amfana da shi ba. Kai muna cikin dajin kawai ka ga baka san shi ba kawai ka ce ka ba shi ba. Yaron inda ya hito ka san iyaka inda ya hito. Kai wannan kai ka ma san kai kana ga anya mutum ne kai kawai kudi ba ka ba shi. Ko mutum ne ko aljani ne in dai zaka taimako kai ruwan Allah. Ka shi ruwa ka sha. Tsoro nake ji gaskiya. Kai sha ruwa. Kai zai yi wani abu ba. Kawai shikenan. Da haka in ka sha ma kai da. Man na gode ci an nima. Ya yaro na gode shikenan. Mai gurasa ba ka da tafiya wallahi. Ha ba ka ce yaro cikin kunkurusun daji kawai ka ce ka dauki ruwa ka ba mutum. Kai haka nan wani muna tashi sai naga ya ba wani yaro ruwa ashe ba yaro bane ba aljani ne. Da aka tashi aka ba shi ruwa kawai naga kawai na duba sama ko kasa ban ga abokina ba. Kowaye idan ya zo ya nemi taimako ba wai mutum ba ko dabba ce wanda zaki ba taimaka mata yanzu kai nan ba taimakon kake nema ba ga kanan kullun cikin riga guda don Allah ta gaskiya ka abun gaskiya ne ba zai taimaka mutumin da ke daji ba haka ne kawai da ka sani ba ya ga ce mutu haka ne ya ga ce mutu haka ne can za ka ga mura hawan waye mutu Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye tashi da Allah mutum to shikenan sai an ci ba mu je mu kama aiki wannan aikin ma wannan dan ma yake ni na bizin zama kauyen nan ba ni na ji gaba ɗaya nan da ya kawo bata ma rai aikin ka a tashi kai gaskiya ni ba zan ya wannan aiki ya fi ƙarfi na gaskiya ni aikin ya fi ƙarfi na bai a wannan aikin gaskiya kai rage bashi Sannu bawan Allah. kace me Ka gidana. Nan ne gidana.